Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Ma'azu, na ganka ka dauko keke ga jaka ga abu nan. Ina za ka je yanzu? Na nemo Hadiza Gabon. To Malam Ya'u yanzu za ka je ka nemo Hadiza Gabon? Hadiza Gabon dan je na nemo. Ka san inda za ka same ta ne Malam Ya'u? Ni bai ko ban sani ba yana jina nemo dan je Kaduna Kano ina hina nemo Hadiza saboda taimakon da take al'umma yana jina ga Hadiza Gabon. Kai kawai na ga Hadiza Gabon. To me alakan ka da ita da har kake? Kawai take burge saboda kyautar nake kyauta wanda suke a mutane tana kyauta a marayu, tana ba marayu kuɗi, tana taimakawa wanda damuwa da me shi. Ni kawai na ga Gabon ba. Yanzu kenan? To Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka. Allah ya tsare. Allah ya tsare.